Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wannan shine bishiyan kalgo wanda suka sani kalgo sai ku biyo mu ku gani. Wannan shi ma tsohon bishiya ne, yau za a taimaka taizali shi ma za a samu sassaƙin shiga masu zafi, ɓangaren zafi wanda zafi ya dame shi. Zafi to zafi in dai zafi ne za ka zo ka same shi ka sassaƙa shi, ka samu sassaƙi ka zo da fartanya ko gatari in ka sassaƙa shi za a zo a shanya shi. Idan aka shanya shi zai bushe, idan ya bushe za a zo a samu turmi na ƙarfe ko kuma na itace za a zo a daka shi. Idan aka daka shi ya daku za a zo a samu nono da hura da nono za a sha. In an samu empty nono za a iya zubawa, a riƙa zubawa a cikin wannan nonon garin kalgon, maganin zafi ne. Ko kuma za a samu hura in ɓangaren da ake amfani da hura ne shi ma a murmasa shi ma zai yi amfani. Idan kuma ɓangaren wanda suke ɓangare da kunun kokko ne su ma ko a kunun kokko. To wannan sai kuma ɓangaren ganyen shi, shi kuma ganyensa shi ma ga shi nan za a ba ku. Jama'a sai ku biyo, Allah ya taimake mu. A riƙa ma Annabi salati a comment section sai mu haɗu. A riƙa yi wa mutane sharing, a taimaka da sharing jama'a, a taimaka da sharing. Mu dai shi ne hadayan wannan a taimakon da ake yi don ƙaunar Muhammadun Rasulullahi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga shi nan kuna biyo za ku gani. To shi kuma wannan shi ma ina direbobi ko matafiya su ma sai a ƙoƙari a samu wannan ganyen kalgo ne ga shi nan wanda bai buɗe baki ba, ganyen kalgo wanda bai buɗe baki ba. Sai ka samu ƙwaya 7 sai a riƙe shi a hannu. To hanya duk yadda take da ace hanya ba kyau ga shi da matsala dai, to da izinin Allah duk inda mutum ya shiga zai fita lafiya in Allah ya yarda. Kalgo wanda bai buɗe baki ba kamar wannan ka ga ya fara buɗe baki za a cire shi, ga su nan wannan ba su buɗe baki ba ƙwaya 7 sai za a riƙe su ƙwaya 7 sai a riƙe su a hannu ko a sa a aljihu. In dai maƙiyi ne, in dai abokan gaba ne to Allah yana magani da izinin Allah. Za ka shiga ka fita lafiya, za ka shiga za ka fita lafiya da izinin Allah. Za a shiga za a fita lafiya da izinin Allah. In sha Allahu. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya mana dalili na alkhairi. A 'yan uwa a taimaka mana da sharing Malam Muhammadu YouTube a channel namu. Mun gode.